Yau assalamu alaikum a barkanmu da warhaka. To alhamdulillah masu cewa wasu iya claiming NFT nan ba da ake karɓar an token din nan. To alhamdulillah yanzu ga bidiyon yadda abin yake. A gashi yanzu mun shiga muna kallon bidiyo ne, wannan bidiyon ma akwai yanayin da ake shiga ake bada token din. So amma dai muna kan duba tukunna. Amma yanzu yadda ake claiming din mutum sai zo icon din na gaba da wannan na bidiyon sai ya taba. Da ya taba zai bude ma group haka. Su kun ga group din gasu nan akwai, in kun duba nan za ku ga akwai mai times 1 gashi nan cycle guda ɗaya ne, akwai mai times 3 cycle guda 3 ne, so akwai na ƙasa ma za ku gani har mai times 5 ma cycle guda 5 kenan, amma yawanci sati ɗaya ne. So wannan na farkon awa ɗaya ne, shi yasa nake bai mutane shawara su dinga shiga wannan na farkon awa ɗaya. So abin da za su ɗaya ne da sun zo sun shiga ciki za su ga group din nan kamar da kuka gani. To mutum sai ya taɓa group din kai tsaye. Idan mutum ya taɓa group din kai tsaye zai ga akwai add group a nan ƙasa, gashi nan add group a ƙasa, sai ya taɓa add group. Da ya taɓa add group so ga wani NFT an bashi ko, so wani NFT da aka baka shi ka ƙara taɓa kansa again, ga can kun ga ya koma gidan can na sama ko. To da ya fito can sai ku zo ku confirm ɗinsa, kuna confirm sai ƙara confirm, kun gani. To yanzu mun yi confirming anan, so shikenan yanzu kun ga ya bayyana. Za ku ga a nan ƙasa nan za ku ga wani sakwanni na tafiya saka gashi nan shaura minti 59 mu dawo mai claiming din coins din mu, tunda yanzu mun yi staking din NFT mu gashi an bamu guda 27, so za mu je mu da bayan awa daya sai mu zo mu yi staking. So masha Allah, to wannan shine. To da zarar mun zo mun yi staking, idan muka dawo za mu ga group din nan kamar yadda sakan din yake tafiya a nan. Kun ga ya na biyu kenan, har an kirkiri wani mai wan din. So kun ga kamar yadda ya dawo ke tafiya a gashi nan yana tafiya sakan 59. So idan awa ɗaya nan ta cika zai sa mana get, maimakon isa group na sai isa get a wajen. So sai mu get, idan muka taba get zai nuna mana wani wedge a ƙasa, sai mu taba wedge din sai nuna mana mai confirm, sai mu confirm. Muna yin confirm dala mu za ta tashi ta koma cikin wallet, sai mu zo mu sako cikin wallet ga ta nan icon din na biyun karshen daidai kasan koran nan kadan akwai alamar wallet. Muna taba wallet din za mu ga kuɗin mu a can sama ya je mana, can sama nan za mu ga dala mu a nan dala 7. So yin farko kenan. To Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Na tabbata da yanzu kowa zai gane yadda ake wannan aiki na farko ne tukunna. Insha Allah muna duba wata hanyar da za a ƙara samun coins din sosai. Allah ya ba mu sa'a.